Rabbu Allah ko salatika ba adadi, kun sa manzan Allah da shi ya zamto sanadi, dan kakaf a halittun kada ba shi da madadi. Uwa yi gagara gasa ciki kasa har ahali, tun da dai na rike san su ba abun wasa ba. Mai gida annabi ne uban gida sha nema, ni yaban annabi shi kaɗai na ɗauka shi dima. In na fara kiran faɗi ma ba zan huta ba, na soka ta cikin rasuli daga amina, shugabar matan aljanna gatar raina, ya uwa ga shari mai kice na zo na tsugulma, tun da dai abban na kike raban albarma. Mai gida annabi ne uban gida sha nema, ni yaban annabi shi kaɗai na ɗauka shi dima. Assalamu alaika rasulun ƙarshen zance, assalamu alaika ka ɗarar makwatance, assalamu alaika ka haye ka zarce, duniya ta ɗauka kai ake yin zance, tunda dai babu kamar ka shugaba mai girma. Mai gida annabi ne uban gida sha nema, ni yaban annabi shi kaɗai na ɗauka shi dima. Ina masoyan Mahmudi ni ina albishiri, duk salatin da ka yi wa ɗa Allah wutiri, za ya yi maka kai ma ka zama bawa na gari. Dan uwa menene ya kai hakan alfahari, kai rike salatin annabin mu shi ne girma. Mai gida annabi ne uban gida sha nema, ni yaban annabi shi kaɗai na ɗauka shi dima. salbiya mai yaban ki batula, na rike kaunar ki ruhi da jikina, roƙo na gare ki ki kai na Madina, dan Allah amshi batuna.
Zaki Production.